Barkanmu da warhaka. A wannan bidiyo ɗin ina so na yi muku magana ne akan abin da ya shafi packaging. Shi packaging shine yadda ake haɗa wa mutum kaya ko a leda ko a kwali ko makamancin haka. Idan ba ku zaɓi packaging mai kyau ba, ko ba ku yi magana da supplier ya yi muku packaging kayanku a abin da ya dace ba, za a iya samun asara kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon. Wannan da kuke gani screen ne na iPhone 13 Pro Max. Aka siye shi sannan aka manta ba a yi maganar abin da ya shafi packaging ɗinsa ba, kuma ya zo da asara. To laifin wane ne wannan yanzu? Laifin supplier ne? Ko laifin wanda ya siya kaya? Ko kuma laifin shipping company? Ina sauraron ansar ku a comment section. Yanzu dai bari mu tattauna abin da ya kawo mu. Bayani ne nake son na yi akan abin da ya shafi ire-iren packaging da muke da su. Za mu yi magana akan packaging kala 5, amma akwai su da yawa. Kawai dai zan yi magana ne akan waɗanda aka fi amfani da su. Na farko akwai wanda ake cewa OPP packaging. Shi leda ne da ba shi da kauri, amma kuma yana da ƙarfi sosai. Irin wannan kayan da ya fi dacewa a sa a ciki shine kamar su tufafi, irin riguna, huluna, hijabai, mayafai da sauransu, da kuma duk wani abun da ba zai karye ba ko ya fashe. Irin wannan packaging ɗin yana da arha sosai. Sannan akwai Carton packaging. Shi kuma kwali ne dai da muka sani. Ana amfani da shi wurin kaya mai nauyi, amma idan kayan ciki zai iya fashewa, za ku ga ana saka wani irin packaging daban a ciki kafin a sa shi a kwali. Kamar a misali, idan kaya ne da ba a so ya jiƙe, za ku ga an sa kayan a leda tukunna kafin a sa shi a cikin kwalin. To yawanci kayan da mutum ke siya a kwali ake sawa, musamman in a China mutum ya siya kaya. Packaging na uku da nake so na muku bayani shine wooden packaging. Shi kuma katako ne da za ku ga an buga shi an kewaye kaya a ciki. A misali, kaya ne a cikin kwali, to sai a buga katako domin a samu a kare kayan da ke cikin kwalin daga fashewa. Yawanci an fi yi wa kayan fashewa kamar tangaran ko kayan ɗaki, TV, injina da sauransu. Yana ba wa kaya kariya sosai, sannan shi gaskiya ba shi da arha. Yana da tsada don mutum sai ya ba da wani ɗan kuɗi ma ƙari sannan ake sa mai wannan abun. Akwai kuma foam packaging. Foam packaging kuma shine ina irin abubuwan da ake cewa biredin kaza ko biredin mage, duk da wanda kuke kiran shi. Irin wannan abun fari da ake sawa, yawanci za ku ga idan mutum ya siya TV yana zuwa a gefe-gefen, ko idan mutum ya siya inji ko keken ɗinki haka. Kun dai gane shi daga abin da nake nuna muku yanzu. Yana rage girgiza ko motsin kaya. Saboda haka yana kare kayan daga wani abu ya samu kayan. Sannan akwai bubble packaging. Bubble packaging yana da bambanci da bubble wrap. Shi bubble wrap shine wannan abun da za ku ga irin yana da ƙananan iska a jikin shi. Yawanci za ku ga yana zuwa a cikin remote, wani yana zuwa a cikin kaya dai daban-daban, ya danganta da me ake so a rufe da shi. Shi kuma bubble packaging ɗin da nake magana shine idan aka sa abu a cikin shi, yanda kuke ganin shi haka, duk yadda aka danne babu abin da zai samu abin da ke ciki. Wasu suppliers ɗin suna sa wayoyi a ciki, laptop da duk wani abu dai da zai iya karyewa. Don kwanaki ma na siya crayon, irin abun nan na da yara ke amfani da shi su yi kala akan littafi. A ciki aka sako min shi don gudun kada crayons ɗin su karye. To bari dai na bar ku haka, amma packaging kam akwai su kala-kala. Sannan abin da nake so in ji daga gare ku shine, a cikin waɗannan packaging kaɗan da muka tattauna, wanne ne kuke ga ya fi dacewa a sako wannan iPhone screen ɗin a ciki? Ina sauraron ra'ayinku a comment section ɗinmu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana like, ku yi subscribing, sannan kuma ku danna wannan ƙararrawar don samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sabon bidiyo. Muna godiya a kullum da kasancewarku tare da mu.